danna alamar subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Da alamun dai masoya Nura M Inuwa sun kagu kan fitowar album ɗin da zai saki a wannan shekara ta 2021. Yayin da wasu daga cikin masoyan nasa suka fito zanga-zangar nuna rashin jin daɗin su game da rashin fitowar album na wannan shekara ta 2021 ɗauke da takardu da rubutu kala-kala a jikin takardun nasu. Kowanne da irin saƙon da ya rubuta a jikin takardar tasa. Yayin da wasu kuma suke ta rera waƙoƙin mawaƙin Nura M Inuwa. Wasu kuma suna cewa Nuran dai Nuran dai. To kamar yadda dai kuka sani masu saurare, mawaƙin Nura M Inuwa na ɗaya daga cikin manya-manyan shahararrun mawaƙan na masana'antar Kannywood, wanda kuma har izuwa yanzu ana damawa da shi a cikin wannan masana'anta. Tun tsawon lokaci masoyan na Nura M Inuwa suke kiran shi da cewa suna buƙatar sababbin kundin waƙoƙi daga gare sa, wato album. Amma sakamakon wasu dalilai sun hana Nuran cikawa masoyan nasa wannan burin nasu, yayin da kuwa yake ba su haƙuri a duk lokacin da suka yi masa magana. To hakan ne yasa masoyan na Nura M Inuwa suka fito zanga-zanga domin nuna rashin jin daɗin su, saboda kuwa sun gaji da gafara sa amma har yanzu ba su ga ƙaho ba. Inda masoyan nasa suka yi zuga suka je har ofis ɗin mawaƙin kuma suka yi rubutu kala-kala akan takardu wanda suke nuna cewar suna buƙatar Nuran ya fitar musu da sababbin kundi na waƙoƙinsa. Masoyan dai sun taru ne a bakin ofis ɗin mawaƙin inda suke ta amsa amincewa Nuran dai Nuran dai. Yayin da Nuran ya leko ta saman bene cikin farin ciki yake ta ɗaga wa masoyan nasa hannu. Mawaƙin da ya rubuta wata magana mai ɗaukar tunani da shiga zuciya akan wannan al'amari, inda ya wallafa akan shafinsa na Instagram. A cikin rubutun da Nuran yayi cewa yayi, hakika da a ce wa'anda ake yi wa zanga-zanga suna jin irin abin da na ji lokacin da naga masoyana a gabana, tabbas da za a kawo gyara akan duk abin da jama'a suke bukata. Sai a jiya na fassara wa kaina ma'anar zanga-zanga tana nufin tursasawa da kuma zaburarwa. Hakika jiya na tsinci kaina a wani irin yanayi na tsoro da fargaba, jikina yayi kyarma, cikina ya kada. Sai dai a ƙarshe na samu natsuwa da nayi tunani, so shi ya saka aka yi min hakan. Na gode wa Allah na kuma na gode wa masoyana. Allah ya bar mini ku. To masu sauraron mu, anan muka kawo ƙarshen shirin. Kar ku manta dai ku danna alamar subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa don samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode.